Fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara ya yi haɗarin mota a kan hanyarsa ta zuwa airport, kamar yadda shafin jaridar Arewa Rediyo suka wallafa a shafinsu na sada zumunta, inda suke cewa shugaban mawaƙa na 1313 Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya yi hatsarin mota a hanyarsa ta zuwa filin sauka da tashin jiragen sama wato airport, sai dai kuma mawaƙin yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda suka wallafa. Rabi'u Garba Gaya mai taimaka masa ta hanyar yaɗa labarai ya wallafa wannan labarin, kamar yadda shafin na Arewa suka wallafa a shafinsu na sada zumunta. Kamar yadda kuke ganin waɗannan motoci, ita ce motar da mawaƙin ya hau domin zuwa airport, ya kuma gamu da ibtila'in haɗari. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ba shi lafiya, mu kuma da muke da lafiya Ubangiji Allah ya tsare mu, ya kare mu daga sharrin ƙarfe. Amin summa amin.